Barkanmu da wannan lokacin 'yan uwana maza da mata. A cikin wannan bidiyon za ka iya gane masoyinka sannan kuma ka gane maƙiyinka. Mafi yawanci a wannan rayuwar tamu mutanen da suke faɗa muna suna son mu, suna ƙaunar mu, idan ba mu ba za su yi abu kaza ba, mafi yawanci ba su bane masoyanmu, maƙiyanmu ne. Idan suna son su cimma wani buri a rayuwarsu ne suke faɗa mana irin wa'innan kalaman. Mafi yawancin mutane, ban ce duka mutanen gabaki ɗaya ba, duk wanda ka je yana yawan ambata maka kalmar ina son ka, ina ƙaunar ka, ina kaza, mafi yawanci ba masoyinka ne ba, maƙiyinka ne. Yana furta maka wa'innan kalaman ne kawai don wata rana ka bashi wata dama da zai cika burinsa a kanka. Mafi yawanci mutanen da suke gefe gare mu ba sa yawan faɗa mana irin wa'innan kalamai, ina son ka, ina ƙaunar ka, su ne masoyanmu ba mu sani ba. Shi masoyinka baya yawan faɗa maka irin wa'innan kalama. Faɗa guda ɗaya idan ya maka ta wadata, saboda nashi da gaske yake. Yana dibin ma idan ya zo ya ƙara faɗa maka za ka yi dibin ƙarya yake, ba da gaske yake ba, baya son ka. Sai mu kiyaye, mu san yadda za mu riƙa yin mu'amala da mutane. Mafi yawancin mutanen da muke tare da su yanzu ba su bane masoyanmu. Waɗanda ba ma tare da su, waɗanda suke nesa da mu, su ne masoyanmu. Allah ka sa mu dace.